fitowa dan kawai yabawa. Kamar in gwace kamar amshi shi zaman duniya iyawa. Kamar ɗanɗano akan harshe shi daɗin duniya tabawa. Ba dan duhun dare ba Husaini ban san ana ruwa ba. Ni ba ke ba na yo ba za na cinye rabin wuri ba. Sannan kwarjini da kima ba za su tunkari mai fishi ba. Ina matsayin ba zan gane masu suna da dariya ba. Amma ko baki gani ina gaishe ba zan ki murmushi ba. Akan rangaji da ka ina yi ta ko ba kiɗin rawa ba. Akan dai yaba idan aka gani ko ban kure ado ba. Hakan ne ya sa da ƙarfi ga gwiwa ba zan yi tagumi.